Assalamu alaikum mutanen Najeriya da kewaye. Ni ne naku Dr. Muhammad Sudan wanda ku fi sani da sirrin ma'aurata. Ina muku fatan alheri. Maza ya kamata mu san darajar matayen ba su kima da darajar da Allah ya musu a cikin su. Mu daina ya kuntata ma rayuwarsu. Kuncin rayuwa bai ba a rayuwa. Mace a duniya tana buƙatar kulawa. Menene kulawa? Iya yabawa da tarairaya da mu kaskanta da kanmu mu nuna musu muhimmancinsu a tare da mu. Mace tana da daraja da Allah ya mata da bai kamata mu dinga walakanta su ba. Mu dinga jefa su kuncin rayuwa. Kuncin rayuwa bai ba a rayuwa. Saboda kasancewa ta farko mu za mu iya jefa su a halaka da wanda ba wanda zai iya cece da su in ba Allah ba. Saboda ƙarfin addu'an da suke, na san mata kuna haƙuri. Ku ci gaba da haƙurin da kuke yi a rayuwa. Wata rana sai labari. Mace ne kuɗi bai dame ta ba. Kulawa shine muhimmancinta a tattare da mu. Saboda in ba ma musu ba za su taɓa jin daɗi a tattare da su ba. Wani in ya ba mace kuɗin cefane sai ya ga kamar wata uwa duniya ya bata, da wani ya bata 200 ko 500 zai zo ya ci da rana, ya zo ya ci da daddare a tattare da ita. Ya kamata san ya kamata a tattare da mu. Ni namiji ne saboda ina bakin ciki, ina takaici naga ana walakanta mata iyayenmu ne, suna da daraja a tattare da mu. Wani a rayuwarsa banda mita ba abin da yake da shi a rayuwarsa ta duniya. Mace kuma ba ta buƙatar mita a tattare da ita. Tana son lallashi kamar yan yankoyi, haka za mu dinga ririta su. Wani banda mita da hantara ba shi da aikin komai a tattare da shi. Ya kamata mu san ya kamata a tattare da mu. Wani namiji bai san muhimmancin matansa ba a rayuwa ta duniya. Ba wai kadan kana bata abinci kullum, kana bata abinci kullum kana bata abinci, kana ce wai shine burgewa. Ba shi bane burgewa. Ka san haƙƙinta da yake kanka. Duk kuɗin da zaka bata a banza yake. In baka tarairaye ta ba, ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali a tattare da ita, kuma ba za ka taɓa ganin kyawun fuskanta a kowane lokaci ba. Mace a duniya da ta ci ta ƙoshi tana so namiji ya dinga gamsar da ita, iya gamsuwa wanda zaka gamsar da ita sai kai kwana 2 kwana 3 baka damu da ita ba. Da lokacin da ka zo gare ta tana ƙarfin sha'awa, kai ma kana ƙarfin sha'awan da daga ka kusance ta sai ga tana jin daɗi, tana Allah ka dawo gare ta. Amma mu juya musu baya. Why not? Maza bai kamata ba. Za ka ga mace iya kyau, Allah ya mata kyau da darajar da Allah ya mata, ya kamata a ririta ta. Amma ba za mu ririta ta ba. Muna barinta a cikin kuncin rayuwa. Kuncin rayuwa bai ba. Ya kamata mu sani mu daina wasu abubuwan da muke a rayuwa ta duniya. Sai kaga Allah iya taimakon mu a kowane lokaci. Mu dinga kyautata musu. Duk wani abin da suka bukata ta tare mu daina kuncin rayuwa mu musu shi. Sai kaga Allah iya bude mana falala a tattare da mu a kowane lokaci. In kaga ba za ka iya bata kuɗi ba, ko za ta yi albazaranci da kuɗi, ka ɗauke ta ta sha wanka, ka sha wanka, ku yi wanka, ku kama hanya ku fita. In kana gani kana tsoron kashe kuɗi ne, wani kaza za mu fita da ke, kuma gaskiya bani da isasshen kuɗi. Abinda za mu yi, in kurya wuce kayan 5,000 ko 10,000, at least dai kurya wuce kayan 5,000 ko 10,000, saboda bani da isasshen kuɗi. Kawai da daga na faranta miki rai a kowane lokaci. Ban san bacin rai. Kaga sai ta ji daɗi. Ka karma mata sosai, amma baka biya mata bukata, sai mu je masu wani hali. Kaga wata ba in ba tsoron Allah bane ta dai tana neman maza a waje. Why not? Ya kamata mu san ya kamata a tattare da mu. Ina muku fatan alheri. Ni ne Dr. Muhammad Sudan wanda kuka sani mai sirrin ma'aurata.
ku sha zaman ku huta. Saurara wannan jawabin na musamman domin maza mata, zallan maza na yi shi, akwai na mata ma na musamman wanda zan zo muku a gare ku. Ku huta lafiya.